maraba lale annabi na yi ma maraba, barka da sauka alfarin ubangiji na farin duba. Maraba lale annabi na yi ma maraba, barka da sauka alfarin ubangiji na farin duba. Abin kira na kullum kai na ambatowa, na kira ka na san zana yau isowa, gwani makaki mai taskar da bakurewa, ka taimaka mun in yaba annabin kurewa wajen girma. Kayo salatai wanda yawansu bai tsaya ba, ga ɗan amina wanda ya so mu babu gaba, kamar ya shi ni a gurin ka ban sani ba, babu shi ma da kuwa baka kirkira ba bari nema. Alai sahabbai ba zai yi in wuce ba, su ne a farko ni ba zan ki in saka ba, su so ma'aiki kuma ba su da na sani ba, ina ta kauna gare ku har da jinjina ta nima. Maraba lale annabi na yi ma maraba, barka da sauka alfarin ubangiji na farin duba. Shugaban auliya Ahmad Tijani Baba, jikan ma'aiki Abul Abbas a gaida baba, da ɗan uwansa Shazilani Bambari ba, a gaida shehu Barhama baya sahibin annabin girma. Dan tsaya ni zanabiya na gaida nana, uwar sharifai jikoki ga annabi na, jika ga nana amina san abin nufi na, diya ga nana Khadija ce uwar gida ku ake nema. Maraba lale nake yi ma aya ma'aiki, Rabiu awwal masoya suna ta ɗauki, kowa ka hanga sai fara'a da buɗe baki, sallu alaika ba kai bawa ake yi wa ban girma. Maraba lale annabi na yi ma maraba, barka da sauka alfarin ubangiji na farin duba. Ubangidan Abubakar sarki ina irinka, ya shugaba garkuwar Umar ina ya baka, na sayyidi Usman da lafiya ka sauka, na Ali Zaki Haidara a lafiya dai mazan fama. Saboda girma Allah jinjina yake ma, saboda matsayi ko sunanka bai kira ma, mala'iku ma alfarma suke ta nema, wuta da aljanna domin kai ya kirkira ya uban girma. Ya mai mayaka jarumi wake haye ma, naɗi na Allah mai sa kafirai gudu ma, ka kau da shirka da bauta ta gumaka ma, ka nuna Allah shi ɗaya ne ake wa bauta a san girma. Maraba lale annabi na yi ma maraba, barka da sauka alfarin ubangiji na farin duba. Aya karimi baka kira ya kasa zuwa, shine kadai mai kiran bishiya
duniya ta yo tahowa ku tittire ma kai magana ku yo tunawa an harba kibiya da zo gabansa ta yi biyayya da ban girma. Ya annabi na kai Allah ya yi wa aike ka zo ku gana ka jefa da takirinke ku duba girma da matsayi abun na gaske wallahi ta wanda ya so ka yayi dace da albarma. Kafin zuwanka ayoyi su kai ta sauka ina nufin alamomi na bayyanarka akan hanawa yahudawa su kai ta hauka duk wanda ya yi gardama da zuwanka lahira za ya sha fama. Fulani annabi na yi maraba barka da sauka alfarin ubangiji na farin duba. Ka zo ka sauka duniya ta yo maraba ka fara aikin da basu so ka zo ka nai ba ka sai da tuta adalci ya kau da zamba ka sabtace duniya dattinta yayi gushewa uban girma. Sai ga ribar abinda kai tana ishe mu mun gane Allah shi ɗaya ne ubangijinmu mun daina shirka da bautar abubuwanmu ya za a ce wai ba za mu maka jinjina ba da ban girma. Dan halak ai dole ya gaida kai na rabba kafin mu fara Allah ne ya gaida babba in ka ma Allah bai kiyaye mai ba ba za ka kara ko ka rage shi in ka mai ba ka yo nema. Fulani annabi na yi maraba barka da sauka alfarin ubangiji na farin duba. Ya ma'aiki na roke ka kai kirana ba dan halina ba ko muni na ayyukana saboda kyawun halayen ka shafa kaina na kera kowa ikanu fage na kaunar abin nema. Maraba lale annabi na yi maraba barka da sauka alfarin ubangiji na farin duba.